a layin mata. Kuma banɗakin nan aka yi abin da ba kyau za ta zai ta wanke banɗaki. In aka ɓata banɗakin za ta wanke ba ta kyama. Baiwar Allah na haka sa mata ido. Dan dai ina cikin wanda muka je shari'arta. Aka kawo ƙara wurin shugabanni a sake koma muka je muka musu shari'a. Ina ga da ni da Malam Umar da wasu ma'aikata sai aka samu ita ta kowa gaskiya. To muna fata wannan hidima ga alhazan a ci gaba da yi kamar irin yadda wannan baiwar Allah ta yi nau'in ta ne ta ɗauka abin da za ta iya yi kuma har aka masa mamina layin mata ba matsala. Layin maza an ɗansa samu ɗan abubuwa amma dai alhamdulillah bai sanani ba amma layin mata ya cika tartiba ko babu kasanta a layin mata kuma ita ɗaya. To muna fata Allah ce wakil. Sannan za a ci gaba da zuwa makaranta kullum yanzu har lokacin da za a ci an ba da hutu a shirya za a tafi. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a kadai shi ne ba za su makaranta. Karfe 9 zuwa 12. Idan lokaci ya canja za a canja to za a tara alhazai za a biya musu. Ko za a bi aji a ce ko za a canja nan lokaci amma a yanzu babu canjawa. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis kullum lokacin karatu ne har zuwa lokacin da Allah ya kai mu za a ce to a je a shirya. Komai kake so ka samu da information a nan da za ka same shi. Nan za a yi allura, nan za a ce to a je ofis a bada zakka. Komai ake so a sanar alhazai nan ne. In ka koya ko kika koya to fa mutum shi ya zo nan ne gurin karatu kuma nan ne ake sanar da abin da za a sanar. Sanan abu na gaba yan agaji muna da yan agaji maza muna da yan agaji mata kuma idan kun lura yan agajin nan uniform daban-daban ne uniform akalla ina ga muna da uniform ya kai kashi 4 kashi 7 ma muna da uniform kashi 7 yan agajin nan duk sun fito daga sassa daban zaman kar ka fito kai ka ce to wannan mai uniform din ai ni ba kala na bane ba na jin maganar sa anan mai uniform din nan zai iya fita kai kuma zai iya da shi idan ya fitar ce bai yadda ba kar ku dauka akwai mai tarewa a'a haƙƙi ne da aka dora musu suna fata don Allah ya faɗi malaman yanzu lura gaba daya kan malaman a haɗe yake akan abu guda kuma sannan agajin nan kansu a haɗe yake akan abu guda a yi addinin musulunci aiki ba bambancin wannan ni shi wannan dama ba ma tare ni ina tare da wancan anan babu wannan abu ɗaya ne ake aiki saboda haka duk wanda ya maka umarni a cikin su kamar kowa ya maka suna da jagora guda ɗaya kuma wanda zan bashi abu magana ko da minti 2 ko minti 3 kafin an bada addu'a wanda zai yi jawabi na dokoki da ka'idodi shine Malam Muhammad Umar Malam Umar nan zai yi jawabi wanda alhamdulillah shine komanda ne na agaji da wannan guri gaba daya ma'ana duka kungiyoyin gaba daya an haɗa kuma ana aiki zan bashi abu magana ko da minti 2 ne zai yi jawabi kuma da ka'idodi na fasara da ka'idodi da dokoki duka da ya kamata Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan jawaban matakan gaisuwa ana biyayya da su da fatan Allah Ubangiji ya mana jagora. So kamar yadda duk jawabai da ya kamata a yi a riga an yi. Iya ne bayanin da zan kara dai shi kamar yadda ya faɗa. Mu fatan mu wannan aiki yadda aka fara shi lafiya a yi shi lafiya a gama lafiya a samu hajji mabrur. Duk abin da za mu gaya muku yan agaji za mu gaya muku ne domin gyara ba wai don mu kuntata wani ba sannan bisa ga tsari da hukumar alhazai ta bayar ba za mu yadda mutum ɗaya ya karya wannan doka ba don ya kawo mana matsala saboda haka ne ake so kowa ya zama mai biyayya musamman bangaren mata an hana zuwa da irin ɗan gele wani ɗan kaɗan ɗin nan ko kuma wata jaka don ya agaji ba ta miki magana ki gyara to ki maza ki gyara da ita kawo mana report gaskiya kamar yadda aka faɗa ne za a iya fitar da mutum don ba za mu yarda da abin da zai kawo matsala wa dubban mutane ba Allah ubangiji ya kara jagoranci ya taimaki shugabanninmu ya ɗora mana su akan daidai kamar yadda suke gudanarwa Allah kuma ya ba mu sa'a assalamu alaikum wa rahmatullah sai yau maganar tag da ake ba wa mashin da mota akwai wanda suke gaskiya gardama wani lokacin to gaskiya idan aka baka kaki fato waje za ka fita kawai ba za mu yadda ma ka shigo ba Allah ubangiji ya mana jagora ɓangaren maza su ƙara ƙoƙari da biyayya akan abin da suke yi Allah ya sa mu dace ba zai shigo ba ma to wanda ya zo tsarin shari'a ne yadda ka zo yadda shari'a ta ce a yi fita ka yi fita mai kyau